A yau za mu yi magana ne akan wani tsari mai matuƙar muhimmanci akan layinmu na MTN, wanda zai baka damar ka sa kati ka yi waya akan layinka na MTN ko da kuwa akwai bashi akan wannan layi naka na MTN. Sau da yawa za ka ga cewa kana so ka yi waya da layinka na MTN, kasancewar akwai bashi a kansa, kana tsoron sa kati ko kuma kana tunanin cewa idan ka sa kati za su kwashe kuɗinsu. Wanda ko wannan kowa ya san cewa al'adar MTN ne, in dai akwai bashi akan layinka, duk lokacin da ka ɗauki kuɗi ka sa a ciki, lalle za su kwashe abinsu ne zuwa akawun ɗinsu, kai za ka tashi a tutar babu. Idan kana so ka yi waya sai dai ka ƙara cin wani bashin ko kuma ka haƙura da yin wayan kwata-kwata. To wannan tsari zai baka damar yin waya da layinka na MTN, wanda ko da ko akwai bashi a kansa za ka iya loda kati a kansa ka yi waya da shi. Domin sanin wannan wani tsari ne, sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe ba tare da ka wuce ba, domin gane komai yadda ya kamata. Muna roƙonka, idan yau ne farkon shigowanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙonka alfarmar ka taimaka ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda na yi muku bayani a farkon bidiyon, za ka iya loda wa layi mai bashi kati sannan ka waya da katinka ba tare da MTN sun wawashe kuɗinsu ba. Wannan tsari ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowa a ce ya san shi, musamman wanda suka saba cin bashi a kan layinsu na MTN. Sau da yawa za ka ci bashi kana so ka yi waya mai muhimmanci, sai kuma ka rasa yadda za ka yi waya saboda akwai bashi akan wannan layin naka. To wannan tsari ne da zai sauƙaƙa maka yin wayarka ko da a ce akwai bashi a kan layinka, kana loda katinka, insha Allah za ka yi wayarka cikin kwanciyar hankali ba tare da MTN sun kwashe wannan kuɗi da ka loda a cikin wannan layi naka ba. Abu na farko da za ka fara yi bayan ka siyo katinka shine za ka canja lambobin da ake loda kati da su, wanda ka sani da star 5555 star, sannan za ka canja wannan lambobi guda uku zuwa star 311 kamar yadda kuke gani yanzu akan screen din wayata. Za ka loda katinka kamar haka. Bayan ka gama loda katinka, ka tabbatar da cewa katinka ya shiga, to lalle a wannan lokaci kana da damar ka kira duk wanda ranka yake so kai waya da shi ba tare da MTN sun kwakushe wannan kuɗi ba. Idan kuma za ka wuni kana yin wannan, MTN lalle ba za su taɓa ɗaukan kuɗin cikin wayarka ba da niyyar cewa su ɗauke bashin da suke binka. Idan ka ji daɗin bidiyon mu na yau, muna buƙatar ka taimaka ka danna mana alamar like, domin shi ne abin da zai ɗaga bidiyon mu a YouTube har 'yan uwa kowa ya kalla. Idan kuma baka yi subscribe, ka tabbatar da cewa ka danna mana subscribe domin samun aikin mu akan lokaci da zarar mun ɗora.